shi ne abin nema, silata so ta sa aka yi aure. In an yi haƙuri kin ga zaman aure ba zai ji daɗi ba. Haƙuri shi ne abin nema, in a rayuwa aka yi aure. In an yi haƙuri ka ga zaman aure ba zai yi rauni ba. Haƙuri shi ne abin nema, in a rayuwa aka yi aure. In an yi haƙuri kun ga zaman aure ba zai yi rauni ba. Ni da fari kai na sa Allah sarki mamallakin raina, wanda in ya so a yau in zama gawa a gas a sa kaina. Siran ka duk da dawa manzo dan Ali na gatana, tada da Ali da sahabbai masu san macecina. Rabu gwani ka sa da mu inuwarsa da ba kamar sarai tsayewa. Madan fasaha na yi nazari da tunani zan batu a kan aure. Tunda kun ga mun sani manzo na dan Ali ne aure. To kun ga dukkanin musulmi zai fi kyau yayo aure. In mun yi sai mu sa haƙuri a cikinsa dan ya zama kyaure. Duk abin da babu kyau a cikinsa mu bar shi zai fi dacewa. Cikin zaman aure shirashi na haƙuri illa ne a cikin zaman aure. Uzuri in ba a yi shi ma na sanya rabuwar aure. Sanar rashin kula da haƙin mata a cikin zaman aure. Haka maza muke kula mu riƙe aure mu samu dacewa.